Aljazeera. I'm my life in gigantic world. I was born in Maiduguri Mitrol. They want to burn us with our soul. What happened they put us in Jurassic world? I'm my life in gigantic world. I was born in Maiduguri Mitrol. They want to burn us with our soul. What happened they put us in Jurassic world? Aljazeera, the winning teams. Have you ever watched our series films? You want to swim in my streams. I don't have anyone when I screams. Happiness and joyful what I seems. Have you recognized what I means? Nobody will get phone tabs and sins. You're not ready to give me esteem. Only the God will give esteem. The root is stronger fast than steams. We go below, we gonna swim. Our route is Rasul Amins. Komai Nufi Na Allah ne, samu rashi na Allah ne, jahilci ilmi na Allah ne, talauci kudi na Allah ne, birni kauye na Allah ne, tirran gini tirran zane. Nayi waka baka da asara, na daina baka da gadara, hawa sama sai da dabara, godiya zan yi wa tabara, domin shi ke bani ya ƙara, da masoya na zamta stara, tsere muka fara, kan su je Kano na wuce kwara, makashi shi ke kafara, kuna cewa bani da nera, ina kudin da Karuna ya tara, mu da ku mun zo duniya tsirara. Komai nufi na Allah ne, samu rashi na Allah ne, jahilci ilmi na Allah ne, talauci kudi na Allah ne, birni kauye na Allah ne, tirran yini tirran zane. Bakaryar kudi a Polaris, bakaryar BS a Paris, ya gida jahilci maya aka kare, bakaryar ina da dinaris, bakaryar mota Ferraris, da kafa kullum nake Boris. Bakaryar kudi a Polaris, bakaryar BS a Paris, ya gida jahilci maya aka kare, bakaryar ina da dinaris, bakaryar mota Ferraris, da kafa kullum nake Boris.